a gare ku masoyana, followers ɗina da ma duka viewers ɗina waɗanda suke tambaya na wasu littattafai ne nake karantawa ko kuma wasu littattafai ne nake amfani da su wajen kawo bidiyoyina. Kamfaninmu na Alhikima Daily Book ya kawo muku wani shahararren littafi kuma in ce wasu shahararrun littattafai kamar ilimin rayuwa, kasuwanci da abin da ya kunsa, da kuma dark psychology. Shi wannan littafi mai suna ilimin rayuwa yana da darussa guda 40, yana da peji 208. Shi wannan littafi mai suna ilimin rayuwa zai koyar da kai yadda za ka san kanka, yadda za ka san muhimmancin da kake da shi a rayuwa, da kuma yadda za ka zauna da mutane. Yadda za ka zauna da mutane, da yadda za ka yi soyayya, da kuma yadda za ka canza ɗabi'unka. Shi wannan littafi mai suna ilimin rayuwa zai canza ka ne gaba ɗaya muddin ka karanta shi. Zai canza maka rayuwa ne gaba ɗaya, zai taimake ka. A cikin wannan littafi za ka gane yadda za ka gina rayuwarka domin samun makoma mai kyau. Shi kuma littafi mai suna kasuwanci da abin da ya kunsa zai koyar da kai ne yadda za ka fara kasuwanci tun daga farko, da kuma yadda za ka samu riba, da kuma yadda ake samu kwastomomi cikin sauƙi, da kuma yadda ake samun riba mai matuƙar gwaɓi. Shi wannan littafi mai suna kasuwanci da abin da ya kunsa zai taimaki matasanmu ne sosai, saboda ko da baka taba kasuwanci ba, a cikin wannan littafi zaka gane yadda zaka fara kasuwanci da kuɗi ƙalilan, da kuma yadda zaka haɓaka mai yiwuwa ka wuce Dangote, sai dai a haɗa ka da su Elon Musk. Shi kuma littafinmu mai suna dark psychology zai koyar da kai ne yadda za ka riƙa sarrafa tunaninka, ba ma iya tunaninka ba, yadda za ka iya sarrafa mutane, sannan yadda za ka gane wannan mutumin yana ɗauke da matsala kaza, sannan yadda za ka kare kanka daga kamuwa daga depression, wato ciwon damuwa, su anxiety da dai sauransu. Shi wannan littafi mai suna dark psychology zai koyar da kai yadda za ka rayu cikin farin ciki ba tare da wasu matsaloli ba. Na gode.